baya gabanmu mu abin da ya dame mu zukata bajo shirme dan dariga munafiki ne wuta zashi dan izala in munafiki ne wuta zashi dan shi'a in munafiki ne wuta zashi duk dan kazan nan inda kyakkyawar niyya a ransa ita Allah zai kunta shi da ita dan waye ba ruwan Allah da dan waye me kazo da shi yau matubulas sara'ir yace kama lahu min quwwatin wala nasir me kazo da shi a kudurinka sunanakin nan waɗannan kowa ya zaɓa ya sa kansa ma nazzalallahu biya min sultan kowa da bajan sai na ganin in baka liƙe wannan bajan ba abinda Allah zai da kai shi kuma wannan bajan ba na Allah bane ina ayar da ta ce ina annabi hadisi sahihi da ya ce